gare ta na yaba da duk halinta adila ta kamila ta swaliha ta mumina ta faruwanta an ka suka yan uwanta sun dauke ta sun ka kai ta Amerika makaranta dan su bata zuciya ta masu gulma kun wahalta. Dina gulma domin ka girma, ka dina gulma kada a ramma, ka dina gulma ni na gaya ma gulma tana sa kowa ya ramma. Dina gulma domin ka girma, ka dina gulma kada a ramma, ka dina gulma ni na gaya ma gulma tana sa kowa ya ramma. Amerika an ka kai ta tun a lokacin da za ta an ka karbi kewayarta an ka karya layukanta an kire ta inda za ta kar a sai waya a bata yarinyar ta na fahimta shekara bi bani bani samun labarin ta Facebook take bida ta har ta samu nimero na tace in ji tausayinta in ta hota ishe ta lokacin ba zai isa ba yan uwa na ku biyo ne a san bayani.